Hannatu Mahaya masoyan juna, kuna farin ciki ku zauna da ƙauna, zaman lumana kuke da amana, sirri na junan ku kar da ku tona, dan Mahaya cikin dubu ke nuna, yace da ni na yau ya banki da bakina. Hajiya Hannatu mamar momi, Mahaya Abubakar wallahi yana ƙaunar ki. Hajiya Hannatu kun zama tagwaye da ke da Mahaya Abubakar ba kwa rabewa. Hannatu gimbiya sarautar mata, a zuciyar Mahaya kin cire tuta, kin rufe kofa da ke kaɗai ya zanta. Zaman lumana da ke da Mahaya dan babu kishiya a cikin zama na auren. Hajiya Hannatu kun zama tagwaye da ke da Mahaya Abubakar ba kwa rabewa. Mamar momi ke nake yi wa gaisuwa, matar Mahaya Abubakar kainuwa, alkhairan ki ko ina yayi wanzuwa, da ke da Mahaya wallahi kun yi shakuwa, dan ke kaɗai yake so mai yayi damuwa, ke kin daɗe a zuciyarsa yayi kamuwa. Hajiya Hannatu da muke Mahaya Abubakar wallahi na sani abun sa babu tambayar ki. Hajiya Hannatu kun zama tagwaye da ke da Mahaya Abubakar ba kwa rabewa. Ina kike Hannatu, akan ki Mahaya Abubakar ya mutu. Hannatu Mahaya akan so ya bautu, karki ba shi kunya. Hajiya Hannatu na sani kin samu tarbiya gurin iyayen ki. Hajiya Hannatu kun zama tagwaye da ke da Mahaya Abubakar ba kwa rabewa. Hajiya Hannatu kun zamo tagwaye da ke da Mahaya Abubakar ba